Kai, Ibrahim, close your mouth. Ibrahim, close your mouth. Stop knocking me. You are very stupid. Get out from here. Don't cut monkey nonsense. Barin gaya ma tun lalacewar akuyar da ba ta haihuwa ta fi kare. Kuma koyau giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ya ja gawarta. Ba za mu daina gaya maka Ibrahim ba domin ubanka yi maka sani yana gaya ma Ibrahim. Saboda haka in ka tashi rigima sai ka je kai rigima da mai faza ɗinka. Kar ku manta fa almajiri ne. Saboda haka bai jima da ajiye kwano ba. Kuma fi kai wanka ba? Za ka yi ka fara ku. Haka ake wanka? Ni aka ba wa sarkin wanka. Emmanuel ke sata ma a gurin sai kula. Ga wanka. Saboda haka ba su taimaka maka. Da baka tuna gwada ba har yanzu. A je a sai kaya a sai wanka. Wizi! Ɗauka ƙara wani wata ɗauka yanka mai zami da wannan kuma ƙarfin wannan. Za yi da shi. Zai rena ta wannan. No. Hey. Kar ka ɗauka uga. Hey. Muje. Kai. Uga. Come on, let's go. Uga kar ka ɗau abin nan suna gani fa. Kar ka ɗauka. Ba ku dole kullum su dinga rena mu. Ya je kuma kuɗi a kirjinka ya faɗi ka ɗauka. Wallahi ka bar shi mu tafi. What's up, man?